wannan bayan Allah na gari suka haɗu wani ibtila'i Allah ya ba su haƙuri, Allah ya samu su haƙuri, Allah ya ba su dangana, Allah ya kawo canjin waɗanda aka rasa, ko kuma Allah ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وصلى الله على النبي الكريم. madadin shugabanci da jagoranci na jam'iyyar NPP na karamar hukumar Geza muka haɗa wannan waje bisa jagorancin jagoranmu shugabanmu injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano His Excellency Abba Kabiru Yusuf da mai girma mataimakin gwamna kuma kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano Kwamarar Aminu Abdulsalam bisa umarnin jagoran Kwankwasiya wanda ya zo jajantawa al'ummar karamar hukumar Gezawa a bisa ibtila'i da ya same mu na rashi da muka yi da abin alhini da ya same mu wanda muka rasa mutum ɗaya har 15, mutum 10 kuma suna gadon asibiti wanda mai girma jagora ya je ya duba. Mai girma jagora ya ba wa kowaɗanne ɗaya daga cikin mutanen nan naira 100,000 da burin shinkafa daidai. Wannan kuɗi zai kai naira miliyan 2,500,000 da buhun shinkafa 25. Muna fata da addu'a Allah ya ɗaukaki musulunci da musulmi a inda suke. Allah ya cika jagoran musulunsa. Allah ya ɗaukaka shi. Allah ya taimake mu da girma jagora yana jajjantawa al'ummar karamar hukumar Gezawa da jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Muna godiya bisa wannan jagoranci da muka samu wanda yake wannan abin alhini ne a tarihin karamar hukumar Gezawa da jihar Kano baki ɗaya. Wajen wani abu ne wanda bai taɓa afkuwa ba. Mai girma jagora ya sanar da al'ummar karamar hukumar Gezawa gwamnati ba ta yi ƙasa a gwiwa ba sai ta tabbatar an biya waɗannan al'umma haƙƙinsu. Muna godiya kwarai da gaske. Allah ya mai da jagora gida lafiya, Allah ya ɗaukaka jagora, Allah ya tabbatar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Wannan gwamnati tamu su ɗauko abubuwa na alkhairi wanda yake wannan shi yake tabbatar mana muna da jagorori na gari wanda suke tare da al'ummar su a koda yaushe. Muna godiya a madadin al'ummar karamar hukumar Gezawa da karamar hukumar Geza baki daya. Ba da lamun gode, Allah ya ƙara ayyukan jagora.